Studio. Wayo Najeriya ƙasar Hausa mu kama addu'a maza mata. Wayo Najeriya ƙasar Hausa mu kama addu'a maza mata. Wayo Najeriya ƙasar Hausa mu kama addu'a maza mata. Ya rabu wahidin gwani sarki kai mana. Ƙasar Hausa Malami addu'a ga rabu muke jingina. ƙasar Hausa Shi ke iya mana kuma komai shi yake mana. ƙasar Hausa Ya rabu wahidin ilahu ka kare mu kasata. Jalla al-musawwiru ka ƙara dubin salatika. ƙasar Hausa Kun sayyid luwara manzo habibu mai maka. ƙasar Hausa A sanya alihi da sahabbai shirfaninka. ƙasar Hausa A sa auliya da shehunai na saka gaba ɗaya ma. Wayo Najeriya ƙasar Hausa mu kama addu'a maza mata. Wayo ni rayuwa a abin dubawa, abin lissafi o'o, to abin wahala o'o. To ba su kuni ba gurin bacci wayo ni o'o, muna wahala. Kwarai Wallahi muna wahala maza mata. To ku dan dakata ku ban kunne. Ito ga mai mulki ko ga mai sarauta in kun ji ya ku sanya kula. Wallahi akwai matsala. A sanya lura ilimi yana wahala. ƙasar Hausa mu kama addu'a maza mata. Abin haushi abin bakin ciki wai malami gidan gwamnati. Akwai matsala kwarai. Abin lura abin tausayi wai matar aure ke bara. Wayo Abin tarawa abin kwashewa ƙasar nan tamu. sai da dana mu kama addu'a maza mata. To yanzu zaka ga matasa sun yi zaune babu aikin yi kwarai, haka din akwai matsala. Cikinsu da kwai waɗanda suka yi karatu babu aiki ga su zaune, gwamnati sai ki sanya lura, ki diba ki sanya lura. Daga hakan yake sakawa su fara aiki na shaye-shaye, wasu kuma su fara kwace, a wasunsu da sace-sace. Haka nan kaɗai ake yi, ina ake so mu sanya kanmu. Wayo ni rayuwar matasa an daina lura. To ina ne za mu dosa? To ka diba halin arewa yanzu ba noma babu kiyo, ga abinci yana ɗagawa ba abin da yake ragewa, gashi mai ma yana ɗagawa hidimomi suna ragewa. Abu manya kusa kulawa don akwai ranar gushewa. To a gyara kawai don Allah a diba mana. Adiba mana Akwai matsala akwai ƙasar mu ana wahala. ƙasar Hausa Masu mulkin ƙasar ƙasar Hausa sakon mu ku gyara mana. a gyara mana. Ba shuke magana Kwarai na 'yan ruman ƙasar